Allah gafarta malam. Mata ta ce dai an mana aure yau wata ɗaya kenan. To amma gaba ɗaya su ɗaya na kusance ta inda na zo zan kusance ta ta dinga guduwa to ban san me yake faruwa ba. Ai. Ko so ɗaya ba ku tarayya ba? Malam su ɗayan ma da ƙyan. Ka haramun. Zo mu je. Ina zuwa. Bari mu ɗan yi shawara. Ina zuwa. Ka san menene? Ina so duk hukuncin da na yanke naka dai kawai ne. Tunda daidai da faɗa Allah za ka yanke ba? Sosai ma, kai fa jahili ne, ni ko malami ne, don haka zan yanke hukunci babu ruwanka. So mu ji. Ka yadda da malintata? Insha Allah malam.